Allah madaukakin sarki yace subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun a cikin suratu yasin. Wannan sura ta 36 ne, kuma Allah ya faɗi wannan aya a aya ta 36. Allah yana magana akan komai Allah ya halicce shi a matsayin bibiyu mara kamar yadda ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. to wannan ayar da ya ce subhanalladhi khalaqal azwaja kullaha, sai Allah ya sa shi a 36 sai ya zama shi kansa lambar ayar da lambar suran shi ma zauji ne, so da 36 zauji ne na 36, sannan 3 zauji ne na 3 din can, kaga al-azwaja kullaha. 6 zauji ne na 6 din can, kaga shi ma al-azwaja kullaha. misali na biyu shine wannan yana cikin shafi na 224, a cikin aya a cikin shafi na 154 zaka ga yadda Allah madaukakin sarki yake iya tafsirin wata kalma da ya barta a matsayin mujmala sai tafsilinta a wata ayar, amma in ka hada sai ka ga akwai alaka tsakanin lambobin ayan ne, don haka lamban aya yana iya baka tafsirin wata kalma idan ta zo maka mujmala a cikin alkur'ani. misali a cikin suratul ahzab sura ta 33 kenan aya ta 35 sai Allah ce innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minat zuwa ƙarshen aya, sai Allah ce a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah ya tanadar musu da gafara da kuma lada mai girma. menene lada mai girma? wannan ya faɗa bai faɗi menene lada mai girman ba, amma ya faɗa sura ta 33 aya ta 35. idan ka juya akasin 33 da 35 zai baka sura ta 35 aya ta 33, sai Allah ya fassara ma'anan ajran azima sai ya ce jannati adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min dhahabin wa lu'lu'a a cikin suratul fatir. haka kuma misali na gaba shine a cikin ilimin fiqihu a shekara ta 2012 an samu wani abin da ya tada kura a nan Najeriya da aka samu wani mutum ya auri mata 80, sai ce ai a cikin alkur'ani babu inda Allah ya ce kar a wuce mata 4. Allah ya ce a auri 2, a auri 3, a auri 4, sannan in ba za a iya ba auri 1, sai ce amma ba inda Allah ya hana cewa ana iya karawa. sai muka gano ta istinbadi na lambobi yana iya sa ka gane cewa a 4 nan kaɗai za a tsaya, ko da baka kawo wata ayar ko wani hadisin ba za ka iya la'akari da cewa inda Allah maɗaukakin sarki ya ce a auri mata 4 nan a sura ta 4 ne, sannan matan aure Allah ya kira su da sahiba sau 4 ne kaɗai a alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba, kaga mata. Allah ce wa annahu ta'ala jaddu rabbina mattakhadha sahiba, kaga mata. Allah ce wa sahibatihi wa akhihi, kaga mata. Wa sahibatihi wa banihi, wannan dukan su sun zo a matsayin matar aure kuma sun maimaici sau 4 babu na 5 a cikin su. Sannan a na ƙarshe inda Allah ya faɗi sahiba a matsayin mata sai ya faɗi matar a wuri na 4, yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. wannan duk alaƙa ce da ta saka gane lambobi suna da tasiri akan wani hukunci na Allah wanda zai iya saka kafa hujja da shi akan cewa wannan ba musadafa bace. ta ya za a yi ta maimaita 4 a ko ina? wannan yana nuna cewa daga 4 ba za a ƙara ba kenan. haka kuma tasirin lambobi na alkur'ani da kuma lambobi na ayoyi da surori akan ilimin kimiyya da ilimin lissafi, wanda shi ne fi yawa a cikin littafin. shi yasa muka sa masa network of Quranic verses, saboda ya fi alaka da ilimin lissafi ya kuma fi alaka da ilimi na kimiyya.